Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin da gaba ake sanin gaba. Shiri ne da yake kawo muku tarihin wannan lardi tun daga sanda yake kwafai har zuwa sanda ya zama tunjimin gari, wanda ni Bashir Muhammad Darma nake gabatarwa. Sakamakon tarihin da muka ɗauko na jihar Kano, yau mun zo kan bayani akan asalin tarihin mutanen jihar. Shi kuma tarihin asalin mutanen jihar ba zai bayu ba sai ka ɗauko tarihin ko kuma tushen asalin Hausa. Shi kuma tushen asalin Hausawa ba zai faɗi ba sai an koma kusan sama shekara 7,000 zuwa 8,000. To a nan ne za ka iya samo wata jijiyar da za ka iya faɗar wani abu a game da asalin Hausawa. Kamar yadda waɗansu masana ilimin tarihi suka ce, su dai Hausawa asalinsu ya samo ne daga wani mutumi da ake kira Huwais. Shi Huwais sarki ne wanda aka ce ya yi mulki a cikin wani gari da ake kira Huwais, wanda kuma yanzu garin yana nan a cikin garin Habasha, wanda a yanzu ake kiransa Ethiopia. A nan ne ya yi mulki. Sannan kuma an ce ya yi zamani ne da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu, kuma har ma ya karɓi addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu. Wani ma ƙaulan aka ce har yana zuwa aikin hajji ya gabatar a can. To wannan shi ne dai wanda tarihi ya nuna shi ne asalin uba ga ƙabilar Hausawa. Shi dai wannan labari na wannan sarki da aka yi Huwais a garin Hawas, wanda a yanzu yana cikin ƙasar Ethiopia, Habasha kenan, ya samo ne a cikin wani littafi na Al-Ikhtibar alal Ghaib na Sheikh Ibrahim As-Salu'i. Shi ne wanda ya samo shi, domin an ce shi ma ya samo shi ne a cikin wani littafi na Ibraniyanci. To sai ya transliteration, sai ya fassara shi littafin daga yaren Ibraniyanci zuwa Larabci. To a nan ne aka samo wannan tushen na ƙabilar Hausawa. Kuma da ni da ku in dai muka kalli kamar sunan sarkin yana kama da sunan Bahaushe, sannan sunan garin shi ma yana kama da sunan Bahaushe. Kuma wannan tsohuwar ɗabi'a ce ta mutane da sukan iya saka sunan mutum daga abin da ya zo. Kamar yanzu ana kiran Bil'adama, kaga Annabi Adam alaihi salatu wassalamu, kaga ake kiransa. A Hausa a ce ɗan Adam, kaga shi ma kuma sunan Annabi Adam alaihi salatu wassalamu. Sannan a Indiyanci a ce Adimi, shi ma kuma kaga sunan Annabi Adam alaihi salatu wassalamu. To idan ka kalli sunan na Huwais da sunan garin Hawais, wanda har yanzu yana nan a cikin garin Ethiopia, shi ma zai ƙara tabbatar maka da cewa a iya cewa wannan Huwais shi ne asalin tushen ƙabilar Hausawa. Sai dai a wani ƙaulin kuma aka ce su Hausawa sun samo asalinsu ne daga Ƙibɗawa. Haka wani ƙaulin ya ce. Don akwai wani Egyptologist wanda ya fassara yaren Hausa, ya ce ya samo asali ne daga cikin yaren Ƙibɗanci, wanda wayansu suka ce ma su asalin mutanen Egypt ɗin su Hausawa ne ma. Sannan kuma akwai wani ƙaulin da ya ce su dai waɗannan Hausawa sun samo asali ne daga ƙasar Sudan. Wannan shi ma za ka iya kalla ka ce zai iya yiwuwa, sai dai kuma duk in ka tsaya ka duba sai ka ga tsakanin Egypt da Ethiopia da Sudan da Eritrea duk kusan a wani nahiya take guda. Saboda haka duk inda ake magana ta tarihin Hausawa sai ka ga ba zai wuce waɗannan garuruwan guda huɗu ba: Ethiopia, Egypt, Sudan da kuma Eritrea. Wannan shi ne abin da ma mutane za su fi iya yadda. Kuma kowanne in aka faɗa ɗin akwai dalilan da zai sa a yadda da cewa Hausawa sun samo asali ne daga wannan gurare. To, sai dai kuma a wani ƙaulin su na waɗannan mutane na jihar Kano, akwai inda aka ce su mutanen asalin jihar Kano sun samo asali ne daga yanki na wani gari a cikin Eritrea. Eritrea akwai wani gari da ake kira da Halak, wanda sun ce daga shi aka samu sunan wannan dutse na Dala. Su mutanen wannan yankin ne suka yo hijira daga can suka zo suka zauna a kan wannan dutse na Dala.
wanda tsawon shekarun ya kai shekara kusan 7,000. To wanda su waɗannan mutane dai na Dala su ne ake ganin kamar su ne asalin tushen mutanen jihar Kano. A wani ƙaulin kuma waɗansu suka ce a'a ba su bane ba, akwai wata ƙabilar mutane wadda ake kira Kurama, wanda su ma su aka ce wai su ne asalin mutanen jihar Kano, wanda su kuma sun bar garin jihar Kano yanzu suna yankunan Kunkumi na Kaduna da yankin Abuja da kuma Bauchi da kuma Yobe. Dan na taɓa haɗuwa da wata ma ta ce min ita ma Kurama ce, kuma har ta tabbatar min da cewa ita su ne asalin mutanen jihar Kano. To haka dai waɗansu suka ce, amma dai daga bisan alamu ana ta'allaka da su waɗannan mutanen da suka zo daga Dahalak, wannan wani garin da yake cikin garin Eritrea, wanda su ne asalin kakannin su Balbushe. To su kuma wannan Balbushe jikokinsu ne. To wannan dai ya nuna cewa kuma kamar su waɗannan su Balbushen su ne asalin mutanen da suka riga kowa suka fara zama a waɗannan duwatsu na gurin. Wannan shine abin da waɗansu tarihan suka faɗa. Akwai kuma wanda suka ce a'a, Abagayawa su ne mutanen jihar Kano, wanda su kuma sun samo asali ne daga nan baya wajen yankin Nijar, suka taho suka zauna a waɗannan gurare na ƙasar jihar Kano. To duka akan wannan zan tsaya da labarin asalin mutane ko kuma ƙabilar jihar Kano. Insha Allahu a shirinmu na gaba za mu kawo muku ci gaban wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.